Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy. A cikin wannan bidiyon kuma, za mu kalli yadda ake aiki da SUMPRODUCT, MINIFS da MAXIFS wajen sauƙaƙa business data. Kai har ma datan da ba na business ba a Excel. Na san ɗalibai ne za su iya ce sun gaji da jin ifs ɗin nan ko ina a ce ifs a Excel. So kusan kowane function an manna masa if condition ne ai. Yanzu wannan function ɗin min ne, kun san min dama mun yi min plus ifs su ne a nan. Nan ma haka. Nan kuma max ne plus ifs function. Function guda biyu nan su ne suka zama ɗaya a nan. Wa'innan ma guda biyu su ne suka zama ɗaya a nan. Za mu kalli yadda ake aiki da su. Idan baka kalli bidiyon da na koyar da min ba, da max da ifs, zan sa link ɗin videos ɗin nan guda biyu ne. A ɗaya na koyar da min da max tare, ɗaya kuma daban na koyar da ifs. Zan sa link ɗin a cikin wannan description ɗin wannan bidiyon, kuma in ka kalla sama za ka kalla link still. So, kar mu ɓata lokaci, bari mu zo mu fara aikinmu. Farko wannan data ne aka baka, business data ne. Business data ne wannan data ɗinka. Bari in cire nan wajen. Clear content. Idan kana so ka nemo total sales ɗinka, ga product ɗinka a nan wajen. Bari in ɗan ƙara buɗe shi kaɗan. Ga product ɗinka a nan. Laptop ne, electronic, categorinsa kenan. Wasunsu accessories ne, wasunsu kuma kala biyu ne, ko electronics ne ko accessories. Nan kuma units. Laptop an sai da guda 15 kuma kuɗin kowanne ɗaya an sa 800. Misali ne kawai wannan, is just for the sake of example. A nan idan kana so ka san total sales ɗin, idan ka equal to, sai ka ce wannan number a nan times wannan number. Zai baka wannan number ne haka. Idan ka zo ka ja formulan ka zuwa ƙarshe a nan, zai baka total ɗinsu. Kowanne yanzu yana gwada cewa idan laptop guda 15 aka sayar, kuma kowanne ɗaya 800, kuɗin ya kama 12,000. Haka sauran. A nan yanzu idan ka highlighting wannan datan ka haka, sai ka zo nan sai ka sa alaman comma ɗin nan. Sai ka ɗan rage wannan point ɗin, saboda ba mu son decimal place. In ka ɗan rage haka, za ka fi jin daɗin karanta number. Wannan comma ɗin yana sa a karanta number cikin sauƙi. Nan 12,000 nan haka, kowanne da nashi. Idan yanzu ina so in san total duka cinikin nawa aka yi. An sai da guda 15 kowanne ɗaya 800, an sai da guda 50 kowanne ɗaya naira 20, an sai da guda 40 kowanne ɗaya naira 30, an sai da guda 20 kowanne ɗaya 600. Duka in kana so ka san duka jimillan kuɗin cinikin nawa aka yi. Mukan zo nan in ba ku manta ba Excel, bayan kayi nan sau nan 15 sau kuɗin da aka sayar kowanne ɗaya 12,000 ka ajiye a nan. 50 sau kuɗin da aka sayar da kowanne ɗaya ka ajiye shi a nan. 40 sau kuɗin da aka sayar da kowanne ɗaya ka ajiye shi a nan. Haka za ka yi ta yi har sai ka gama, sai ka zo ka haɗa wannan kuɗin. Haka muka saba yi, kowa ya san wannan. Sai mu ce sum. Ka danna sum ka buɗe bracket, ko kuma za ka danna alt. In ka danna alt, hannunka na kan alt a jikin keyboard ɗinka akwai inda ka sa alt haka. Sai ka danna shi, sai kuma ka danna plus. A tare hannunka kuma kana riƙe da ɗaya sai ka matsa ɗaya, zai maka summing. Hanya mai sauƙi ne. So anan idan ka zo nan ka ce alt equal to, kun ga Excel ya haɗa mana ko? In wajen ya maka sai ka danna enter. So yanzu anan ya ce wai 40,900 naira 50 ne. Duka cinikin da ya kama kenan. Bari mu sa masa alaman kuɗi saboda mu gane cewa kuɗi ne wannan. Sai ka zo ka sa currency. So sai ka cire wannan point. In ba na son decimal point, in ba dai kuɗin akwai point ba dama. So wannan kenan. To wannan aikin da muka yi nan sau nan ka ajiye a nan, nan sau nan ka ajiye a nan, nan sau nan ka ajiye a nan, ka zo ka tara kuɗin duka. Wannan function guda ɗaya mai suna SUMPRODUCT zai iya maka wannan aikin kafin ka tashi daga inda kake zaune. Bari mu kalla. Idan ka ce equal to, in ka ce equal to sai ka ce SUMPRODUCT, ga sunan function ɗin nan. Haka. SUMPRODUCT. Ya kaji sunan? Dama product na nufin times ne. Sai ka ce SUMPRODUCT. A yi tamisin kuma a haɗa. Sai ya tambaye ka wai array 1. Bari matso da wannan kusa, sorry. Wannan abin da ke so na kawo nan. In ka kawo shi nan saboda ka kalle shi da kyau. Kun ga yace wai array 1 shine nan wajen nake so, shine array 1 ɗina. Ina son nan layin yayi tamisin ɗin nan layin. Sai ka sa comma bayan ka sa array 1. Array 2 kuma a yi tamisin nan. Haka.
ma'ana 15 ya ta misin 800, 50, 20, 40, 30, sai ka rufe bracket. Kana danna enter, kwamfuta ya ce maka 40,900 da naira 50. Ba kuɗin da ya kawo nan ba kenan? Bari mu sa nan ya yi ja. Nan ma haka. Kuɗi ɗaya kwamfuta ya kawo. So wannan aikin sum product kenan. Ya hutashar da kai wannan times ɗin da zaka zo kana yi a nan wajen. Na farko kenan. In ka fahimci wannan ka fahimci sum product. Idan ka zo min, in ba ku manta ba, shi min aikinsa yana dawo da ɗan kuciccili ne. Idan ka samu nambobi kamar haka, yanzu misali bari mu gwada muku aikin min zalla tukun. In ka ce equal to, sai ka ce min, sai ka buɗe bracket, sai ka zo nan sai ka ɗauka haka. Na range ɗin sai ka rufe bracket. In ka danna enter, kwamfuta ce wa ɗan ƙararramin namba a layin nan 8 ne. Wannan ne 8. Shi ne ɗan ƙararramin namba a dukkanin jerin. To min kenan. Na koyar da shi a bidiyo, zan sa bidiyon a nan. To amma yanzu ba min zalla ba, min ifs. Idan ka ce equal to, sai ka ce min ifs, sai ka yi haka. Kwamfuta ya ce maka farko bari in jawo wannan abun saboda kun san da shi muke gane me ya kamata mu sa. Idan ka kalli rubutun ya ce min ifs, sai ya ce min range. Min range shine a ina kake so a nemo maka ɗan kuciccili. Bari in cire nan. Ina so in ƙara matsawa da wancan abun ne. Yawa. A ina kake so a ɗauko maka wannan ɗin? A ina ne za a nemo ɗan ƙararramin? Min range, a ina zan ciro wannan ƙararramin number? A nan ina so in san unit salt ɗin nan ne, a nan wajen ne. Guda nawa aka sayar? Sai ka sa kuma. Sai tambaye ka ce wai criteria range, a ina ne za ka ɗauko, a wani range ne za mu ɗauko ƙa'idanmu ko kuma dokanmu? A nan nake so ka ɗauko ƙa'ida wajen category nan. Sai ka sa kuma. To, me ne ƙa'idan? Ina so ka nemo min ɗan ƙararrami mafi ƙarancin abin da aka sayar a electronics. Sai ka sa quotation. Sai ka sa electronics. Sai ka rufe bracket. In ka danna enter, kwamfuta ce guda 8 ne. Bari mu tabbatar da haka. 8 electronics. Kun ga electronics ne mai 8. Inda a ce ka canza ka sa accessories nan, number nan zai canza. Bari mu canza yanzu. Ga formulan ka zo nan kawai ka taɓa shi sau biyu haka nan. Sai ka zo ka yi gyara, sai ka cire electronics a nan. Sai ka mai da shi kuma accessories. Ina ji kamar spelling ɗin daidai ne. Ya ce 25 ne. Ɗan ƙararrami mafi ƙaranci a cikin electronics 25 ne. Bari mu kalla. Ina 25 yake, ina yake gashi nan. Kuma kun ga accessories ne. Amma a electronics 8 ne ƙarami. Da fatan an fahimci min ifs. Haka max if shi kuma idan ka zo ka ce equal to max ifs. Ka buɗe bracket. Bari in sa wannan capital letter saboda ya yi babba. Sai ya tambaye ka max range. A ina ne zan nemo babban? Yanzu ina so a nan ne wajen total sell. A ina ne aka samu babban kuɗi? Babban kuɗin electronics. In ka zo kai sai ka yi highlighting nan total sales ɗin kan nan. Sai ka sa comma. Sai ya ce maka criteria range. A ina ne zan ɗauko sharaɗi na? To muna so ka ɗauko sharaɗin a nan wajen category ɗin nan. Comma sai ya tambaye ni wai criteria me sharaɗin? Ina so kuɗin electronics ne. Sorry, ɗan ƙararrami a cikin electronics. Sai ka rufe. In ka sa quotation dan sa kuma ina son ƙara wani sharaɗi na biyu ne. Zai iya karɓan sharuɗa masu yawan gaske, shi yasa ma ya zo da ifs ba if ba. In kun lura min ifs ne mai s da yawa. So sai ya tambaye ka lura yanzu bari in jawo maka wannan abun da zai taimaka maka wajen karanta formulan nan. Saboda ka gane formulan da kyau. Ina son ɗauko shi ne fa. So yanzu anan gashi nan. Bayan ka yi wannan, ka zo ka sa wannan, sai ya tambaye ka criteria range 2. A ina ne zan ɗauko sharaɗi na biyu? A nan wajen region ɗin nan. Kuma sai ya ce criteria me sharaɗin? Sharaɗin ya zama north, ya zama arewa. Idan ka rufe, in ka danna enter, kwamfuta ya ce 12,000 ne. Bari ka sa alaman kuma nan. 12,000 ne, sai ka rage wannan decimal point ɗin bayan. 12,000 ne. Ya zama, bari ka taɓa sau biyu, ya zama electronic ne, kuma babba a cikin kuɗin da aka sai da electronics a arewa. Sharaɗi biyu muka sa. Ya zama electronic. Bari mu yi highlight na electronics ɗinmu. Wannan electronic ne. Electronic. Kun ga electronics ɗinmu duka. Sai muka ce menene kuma sharaɗinmu na gaba? Bayan electronics ne ya zama a arewa. So a arewa, north. Bari sa shi kuma ya zama wani kala ba irin wancan ba. Yawa, wannan ya yi duhu.
bari mu wannan, bari mu sa wannan arewa. Ga wani arewan anan, ga wani arewa ma. So yanzu a cikin duka arewan nan, arewa wannan bayi ciki saboda arewa ne amma ba a electronics ba. Bari in cire shi. Mu zo mu sa masa no field. So wannan shi ma ba a wannan bane. Bari mu cire. So wannan kun ga iya wa'innan ne. So bari mu ɗauka wanne ne to yafi kawo kuɗi babba. Kun ga na farkon nan ne mai 12 nan. Mai 12 nan ne. So shikenan. So computer da kuɗinsa. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon kuma ka kalla cewa zai taimaka maka wajen analyzing business ɗinka ko kuma wani abun da kake zan Excel ba zallan business bane ko kai engineer ne ma zai taimake ka wajen yin wasu ayyukanka da sauransu. Ka danna mana like, ka yi sharing wannan bidiyon, sa'annan kuma in karon farko da ka zo kenan ka yi subscribing wa channel ɗinmu, kar ka manta ka danna alaman ƙararrawa ta yadda in na sake sa wani bidiyo YouTube za su faɗa maka ansa. Mun gode.